nake tare ni mata da maza. Al-Muaruf, tuni baskon tafi dai zan je na siyo kayan sawa nake tare ni mata da maza. Muna da kaya nake tare ni, Sai ku zo ku siya, sannan muna da sauki Al-Muaruf. sai ku zo ku siya, Al-Muaruf bin Basen Kwansen ne na faɗa. sai ku zo ku siya. Kamfanin diloli ya tara, dole ne na faɗa. Al-Muaruf, tuni baskon tafi dai zan je na siyo kayan sawa nake tare ni mata da maza. Maza da mata ku zo fa yau ga naku, sai ku zo ku siya. Komai yana da shi ku zo ba shakku, sai ku zo ku siya. Al-Muaruf tuni baskon tafi yau mu shi muke yayi. Al-Muaruf, tuni baskon tafi dai zan je na siyo kayan sawa nake tare ni mata da maza. Al-Muaruf akwai kalar atamfofi na zamani. Muna da holan, muna da cigabi, Na zamani, muna da ABCD in ka zo. sai ku zo ku siya. Sannan akwai gwadegu in ka zo. Al-Muaruf. Al-Muaruf, tuni baskon tafi dai zan je na siyo kayan sawa nake tare ni mata da maza. Akwai kalar shaddodi in ka zo, ini baskon set. Muna da shadda mai suna An-Nur, ini baskon set. Muna da bazin in ka zo gufanin, ini baskon set. Al-Muaruf, tuni baskon tafi dai zan je na siyo kayan sawa nake tare ni mata da maza. Ma'aikatan kamfanin nan suna da tarba, A Al-Muaruf, suna da tabbar kwastomomi in ka zo. a Al-Muaruf, Suna da inganci na tarar baki. a Al-Muaruf, Muna online market kamfanin